Alo, alo malam Bala. Ka amsa kira. Bala, wuce ka amsa kira Bala. Ka daina jira. Mutanen Bauchi suna son walwala. Da akwai nasara. Bala ga ilimi kuma ga kula. Ku zo mu tara. Na bayyana da ba kauye Bala. Mu bar makara. Tunan Bauchi taho malam Bala. Taho mu tara. Bala wata kwararre mai kula. Jirgi ya jira. Fito gwamna a fito. Bala wuce. A Bauchi kai aka wa kyawun zato. Bala wuce. Na birni sun haɗa har ƙauye ya fito. Bala wuce. Mun ga da yara muna kyawun zato. Bala wuce. Haɗo kayan ka gaba da ya tarkato.